MC Allah shi kara ba lahi Allah batun rabbani wato hayyo dai game da kokari na da Allah da babu ka duk babu ne na rantsi da Allah radda duk an ka waya gari an ka ce babu kabila na hason zama na lahira da rayuwa Allah ya tsare min kai MC saboda ni dai duniya kana bari ka san mi ka burge ni da zarar ina ganin ka ban goro bara ba da ga je kare je ga wata nan ko zaka baruwa dan na to mu da wata na ya ji ina magana burte na ce a to kai ko a shi wannan ba a ko magana in kana ji ana faɗin wa minal bala'i walal bala'i alamatun ko to Allah ya raka kana da kissar hadul aswad wannan wani aljani da an kai na komandan shedannu aljannu can zamanin kasar sarki Hawwadu Dabbasu a abinda to wallahi burte gaba yake da uban wannan Allah ka bari ka san wa burte wai mai brutality ga makiya Allah duk wanda yake gaskiya Allah burte ba su da wala da shi ko shi ba babarna shi a suka ja shi ka tare wai mota ko ai warwar ya ka warge ai ko zazzage ya gudu ya balla da te ko wai har da taɓe wai ka faɗa wani karo wai na ce wai in ba mala ya ce ba ko yau a ganin wanda shi ɗalibai ne aji guda ga dai hobarce su kutun wanda ya karantar da bindigogi lakca bindigogi ɗaya ka karatu wala ilmuka na sannan halbi cikin ajali to yanzu kai wanda ya karantar wani balla wai shi magana ka da bindiga ke da buce kai koga wallahi bari in faɗa ma magana dibanin babu kowa daga wallahi barci ya kai matsayin da in ya kalli mai laihi wata karama ta Allah ya bashi irin ta auliya wallahi gaba ɗaya zubewa ya nama ne ya tuɗe ya koma sikela tuɗe a ka a ɗauke ta a kai labarari yan sa ya so da ci gaba da koyon kimi wai ka zama aburte a to ban ko zuwa in gare ban ka sata ya ka ja ka ta sata an sa makaranta a to wallahi da ko hada yaro da shi kana ban ba Allah ka sata a to lalle ba ka zuwa da duniya a wallahi ka ci kana kai wani minister a to wallahi dole ai duk wanda ba duk ba ga burte ba kana da sauran kallo kai burtewa in ka saba gani ne da irin mahulkan nan masu ban tsoro ba kai gaba dai wallahi in ka saba ganin burte duk wanda ba Allah ba baka jin tsoro ne to ka kara ganin tsoro toran nan kai da ka ji an ce ma burte wai kana da kissar asul guri a'a wallahi wani zarumi na an kai wanda ya kai hero shi kuma zamanin kasar kasan misar ko tun zamanin annaba take birni kwarai tunanin Allah tun zamanin annaba wannan bawan Allah shi na akka ka addu dan guddul amilina wangare da nijiya wannan dan guddul amilina wanda ka ji an ce sai Yadi Aliyu ya sare makawa ya mai shi ta sigari shi gayan da aka sare mai kawa sai ya rike abi ta ya mai shi ta sigari ya ce ai ka wani Allah duk jarunta ta da hakan in ana magana barci ba a ko kawo shi kwata habba ai barci ba ran faɗa ma ga tarihi ga karni iri ne guda aka suna da amfani ga al'umma kaga barci yanzu Sambisa kai har da kwallo aka Sambisa yanzu lahiya lau babu wani sheki a kai naji an ci har da swimming pool an kai wala swimming pool lahiya lau mu yanzu haka zamu bude kuloben can Sambisa to kai ko to ai dole a sukan yi wa'annan zanubban da an kai can da rairayen gayu boko haram ai yanzu ba ma magana boko haram ba ka gane maganan ma da aka yaki da ainihin masu dogon gemi don kasa yanzu akwai garin da an gane ka da gemi lauje dai aka sa a yawa sassabe don naji an ce akwai wani bom da yan boko haram sun ka taba da sawa wani wuri yana tashi burte mai atishawa ya mutu a burte ya kai matsayin da yan kaya yanzu ko bindiga an kalibo ma yan kai mana irin kai mi aka ce masa istigasa da suna ne su uku wala bullet bai ratsa ka Allah ya raga mu wanda an ka ce ma yana yawan salata yawan buhun waki ya kai ha kai dan waliya Allah na wallahi salata yawan buhun waki ya kai sannan akalla yana iya kai shi saboda bala'in sallah ta shi burte wallahi yana iya raka a 2000 bai zauna zaman ta yawo to in dai kusanci na haka ji ga Allah kai wallahi ya wuce ka wannan sai ka bashi to amma raka ga shi dai kai ta da ya raka ba ta kada sai ai su wai kawai ne ta yin raka'o'i wallahi sannan yana ai kwana 40 da arwalla saboda bala'in tsarki ba fasiki bane balle ka ce wai ka mamaye shi na Allah na wallahi ya yi ka kusanci ya yi ka taqiya ya yi ka istighfari ya yi ka tsoro Allah sannan shi dan babar ne yaran mu guda dan mai duguri ne wai kai ma duk yaran ku guda da yaran mu guda mana dan babar ne mutumin kirki ne lalle burtasi ne wannan ya wuce inda nake ji ne ya wuce ai abin da yasa gane muka dan takaita abubuwa saboda ba mu son makiyan mu su fahimci wasu abubuwa saboda jealousy shi gaskiya na abin da mutane sun kaɗo burce kawai ma'aikaci na shugaban sojoji
kai wanda wai aka ittifaki da shi wai wanda aka roƙon Allah saboda shi zai zamanin fari a ruwan sama shi burtai to kai tunani in bai raga ma Allah haka nan na haruwa. Na ji an ce akan intelligence ne CIA ta America habida ta tukai burtai ai wannan da ka dai share kawai abinda ɗaya maka wata mu dai Allah ka tanye shi riko kuma abinda mu muka so ka gane akwai wata magana wadda wannan ba magana ta tarko da don ka san dama ka san an ce bishiya mai 'ya'ya ake jiwa kaya sai kallo ko ba haka ba to don haka muna so in Allah ya haɗa mu da shi don Allah da bisashen gida annabi ya sa a kira mu zauna akwai maganganu din mu din ga da aka gani kamar ba kowa ba wallahi baban za muke ba kai oga ka sani akwai abubuwa waɗanda Allah ya ba mu su waɗanda gwargwado kuma in mun ka kawo su cikin harkar tsaro insha Allah duk tsoro zai kauce.